kai yanzu ba kai ka sani ya sa fara taure tsika da tare da gida amma kai ka tafi a kai kadan ko gara ba gani fa nan duk wai so mun wasa ne fa hakan nan ya yake ganin ga kan kai mutum ba kai ne oga ai ga ganin ga mutum ba kai ne oga kare cika kai ne dama tun a tafiya kare ya bare zuwa kadan ko gani kun gani ko na ga muku da mafa na ga muku fa kai na ga muku fa da man gurin akwai al'ajabi ba wallahi Allah gida nan koma haba ba wallahi na koma wallahi gida nan koma kai ya za ka haba mane ba za ka dake zuciyar ka kana da mutum a baya ba na kai ba haba kai mace ce kai gaba za mu kara fa koma gida ka daura zane mana gaba za mu kara fa in ka koma gida zane wayo a rike mun kabata a rike mun kabata wayo kabata wayo kabata kai na riga ban wani tsumma mu daure ba tsumma da zamu daure na kafa shi wayo kabata ba mu tsumma ba isari ba wayo kabata wayo kabata ku daure wayo kabata ku daure ina ku kasa ba ku daure ina ku kasa take ku kasa ba ina kai to daman na ga muku fa Alhaji ya ga mun hanyar nan fa ba faɗe bace ba hanyar nan guda biyu ce tunda wannan taki mu koma wancan hanyar to an gama ku dauko shi ku ga ake gani kawo ruwa a hanyar ne